baban Sa'idu da Fatima, ambassador Alhaji Sama'ila Sha'ibu Santirakin dan gaba dai gaba mai gida baban Sa'idu da Fatima, ambassador Alhaji Sama'ila Sha'ibu Santirakin dan gaba dai gaba mai gida baban Sa'idu da Fatima, ambassador Alhaji Sama'ila Sha'ibu Santirakin dan sarki gwani mai duniya, sarkin da yake yi wa bawa ya daina kwarafiniya. Kai ka bani basirar waka na zifkan ina da godiya, sannan ka bani dubu na masoya, Allah tsare ni da fariya. gaba dai gaba mai gida baban Sa'idu da Fatima, ambassador Alhaji Sama'ila Sha'ibu Santirakin mai ganga duka kiɗan ka tiran gini ranzan hannuwa, da akwai ba a babu burin mai nema samuwa. Damuna kake alkayyari gatan shuka kai ne ruwa, da ka zuba babu jira sai da kai ake yin rayuwa. gaba dai gaba mai gida baban Sa'idu da Fatima, ambassador Alhaji Sama'ila Sha'ibu Santirakin fari mai farar aniya zuciyarka ta take mai gida, mai kyauta da daɗi kayan a gefe har a cikin gida. Kake ba in kari ka zarce masu yi maka hasada, a gani a yaba a faɗa ai lokaci ake yi wa jinkiri. gaba dai gaba mai gida baban Sa'idu da Fatima, ambassador Alhaji Sama'ila Sha'ibu Santirakin hali zanen dutse naka da kyau bai sauyi ba, mai yin magana a nitse ba shi faɗin abun da ba zai yi ba. Baka ki kake karya gada ba za a aza wata karyu ba, gaskiya dokin karfe ko an binne ta ba ta bunnuwa. gaba